babba yana iya karantawa, ƙarami yana iya karantawa, mace tana iya karantawa, namiji yana iya karantawa ba tare da mutum ya ji jiki ba. waɗannan surorin su ne suratul falaq da suratul nas. Suna da falala masu yawa ƙwarai da gaske. Hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi magana akan muhimmancin waɗannan surori guda biyu, ku riƙe su riƙo na gaskiya. Uquba ɗan Amir ya ce, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabi, ba ka sani ko ba ka ganin akwai wasu ayoyi da suka sauko min cikin daren nan, ban taɓa samun wasu surori kamar su ba cikin ƙur'ani. Sai ma'aikin Allah ya ce, ƙul a'udhu bi rabbil falaq da kuma ƙul a'udhu bi rabbin nas. Domin cikin karanta falaki da nasi akwai magani na kambun baka, maganin hasada da masu yin hasada, maganin duk wani ciwo da yake kama gaban ɗan adam. Aisha ta ce, Allah ya dada ita, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kama ciwo ko rashin lafiya zai karanta wa kansa falaki da nasi ya tofa ko ya shafa. Amma lokacin da rashin lafiyarsa ya yi tsanani, ni nake karantawa in shafa masa. Kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutane su yawaita karanta falaki da nasi safe da yamma, har ma karanta falaki da nasi ya kasance yanki ne cikin addu'ar da ake yi na bayan kowace sallah idan kun lura, saboda muhimmancinsu. Idan ka yi sallan azahar, manzo Allah ya ba da umarni bayan ka yi tasbihi da hailala da sauransu, ka karanta qul huwallahu da ayatul kursiyu da falaki da nasi. Bayan sallar la'asar, ayatul kursiyu, qul huwallahu, falaki, nasi kafa ɗaya. Bayan sallar magariba, ayatul kursiyu ɗaya, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Bayan sallar isha'i ɗaya, sannan ko bayan sallar asubahi, qul huwallahu da falaki da nasi uku. Saboda wata hikima ce ɓoyayya ko kuma bayyananna manzon Allah ya sanya mu yawaita karanta surori falaki da nasi bayan kowace sallah. In ba don karanta wayannan surori da muke ba, da za mu shiga tsaka mai wuya tsakaninmu da shaidanu masu cutarwa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mai sihiri ya shafe shi. Wani bayahuda da ake ce masa Labid bin A'sam, shi yayi wa ma'aikin Allah sihiri ta kum ɗin ma'aikin Allah, wato matacinsa. Ya jefa cikin wani rijiya a ƙarƙashin dutse. Manzon Allah da ya kama ciwon kai, watanni 6 ma'aikin Allah yana ciwon kai na sihiri. Wata 6 ma'aikin Allah, saboda illar da ke tare da sihiri. Ma'aiki guda ba a taɓa samun manzo irinsa ba, amma ya yi ta fama da sihiri tsawon watanni 6. Ma'aikin Allah ya ce, ina cikin bacci ya ke Aisha, wurin baki labari, sai ga mutane biyu sun zo, ɗaya ya zauna kusa da kaina, ɗaya kusa da ƙafafuwata. Wanda yake kusa da kaina sai ya ce wa na kusa da ƙafafuwata, me yake damunsa ne? Sai shi wannan na kusa da ƙafana ya ce, ai an yi mai magani ne. Sai ya sake tambaya ɗaya mala'ika, wani irin magani? Ya ce sihiri aka yi mai. Sai ya yi tambaya, waye masa sihiri? Sai ya ce Labir bin A'sam. A ina aka ajiye? An jefa shi cikin rijiya na wuri kaza karkashin dutse. Ma'aikin Allah da ya farka sai ya ce wa Aisha, ya Aisha, Allah ya nuna min yadda aka yi min sihiri. Sai ya kira wasu daga cikin sahabbai ya tura su can wurin rijiyar nan, aka je aka ciro wannan sihirin. Allah ya saukar da falaki da nasi, Jibril yana karantawa ma'aikin Allah. Ɗaya surar ayoyi 6, ɗaya surar ayoyi 5. Sihiri da aka yi wa ma'aikin Allah ya kama ciwon kai kulli na ɗaya 11. Ana karanta kowace aya kulli ɗaya yana warware kansa. Aka gama karanta falaki da nasi, kulli nan gaba ɗaya suka warwaru. Ma'aikin Allah kamar bai taɓa rashin lafiya ba. Shi yasa ‘yan uwa musulmi, bayan salloli ma'aikin Allah ya sunnanta mana mu yawaita karanta falaki da nasi. Wayannan ba ƙananan surori ba ne, suna da daraja. Idan ka rike su bayan sallah kana karanta su, cikin yininka kuma kana yawan karanta su, wallahi insha Allahu maganan sihiri da ido da hasara da baki kayi nesa da su. Idan kaga kana karanta wayannan surorin, sihiri ko baki ko ido ya same ka, to da abin ya ninka wannan, ko kuma Allah ya jarrabe ka da shi ne,
domin ya ƙara ma ladadaki ko kuma ya kankare ma zunubai ko ya ɗaukaka darajar ka ranar tashin kiyama, amma ba don surorin ba su yi aiki ba ne. Saboda haka mu rungumi wa'annan surorin yan uwa musulmi. Fassar da ke ciki za ka yi mamaki. Kul ce ne musu a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsarin Allah ubangijin asubahi min sharri ma khalaq, daga sharri duk wani abin da ya halitta. Ma khalaq din nan dan adam ne, kwaro ne, dabba ne, musulmi ne, kafiri ne, bayhude ne, nasara ne, duk sun shiga ciki. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab, daga sharrin duhun dare idan duhun ya zama duhu, wa min sharri nafathati fil uqad, da kuma sharrin mata masu tofawa cikin kulli na sihiri, saboda wancan zamanin yawanci masu kulla sihiri mata ne. Wa min sharri hasidin idha hasad, da kuma sharrin mai hasada idan yayi niyyar yin hasada ko kuma yayi hasada, ya Allah ka tsare ni. Sai kuma falak suratul nas ce ne musu ina neman tsarin Allah ubangijin mutane, rabbin nas, malikin nas, mamallaki mutane, ilahin nas, abin kadaita da bautan mutane. A can kula auzu bi rabbil falaq yayi amfani da kalma ɗaya rabbu gaba ɗaya, saboda abubuwan da kake neman tsarin su kada ka fada cikin su cututtuka ne na gabbai na zahiri. Amma sai Allah ya kawo kula auzu bi rabbin nas, ya kawo rabbi, maliki, sai kuma ilah. Saboda me? Saboda kana neman tsarin Allah kada ka fada cikin abubuwan da suke ma'anawi, kada aqida ka ta lalace. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, dame min sharril waswasil khannas, daga sharrin shaydan mai yawan sanya waswasi, ya bata ma addini, ya bata ma aqida. Kaga ya shafi addini. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya kai gawo cikin zukatan mutane. Min aljinnati wan nas, daga sharrin aljanu da kuma mutane. Surori ne masu daraja, masu ɗaukaka. ƴan uwa musulmi, mu lazimce su, mu karantar da 'ya'yanmu kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita karanta wa'annan surori, kamar yadda Aisha ta faɗa. Saboda haka mu yawaita karanta su, mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da matanmu, duk wanda muka sani mu faɗa masa darajar da wa'annan surori suke da shi. Mu tofa ruwa mu sha, mu tofa ma man zaitun mu shafa ma jikinmu, ba sai wani ya karanta mana ba, ka bayo yara su karanta ma, kai ka karanta, ka tofa ma ruwa ko ruwan nan da ne, inda ba za a je ban daki da shi ba, a ringa sha, a shafawa jiki. Za ka samu kariya daga Allah maɗaukakin sarki, za ka samu kariya ga barin fada sihirin masu yin sihiri, musamman ma irin wannan zamani da muke ciki. Mutane maimakon su dukufa wurin roƙon Allah, wurin neman bukatunsu, sun dukufa wurin yi wa al'umma sihiri, wurin yi wa jama'a sihiri. Wallahi sihirin da ake yanzu ya ninka na shekaru 20 da suka wuce so 100, ya ninka so 100. Da ana yin sihiri amma kaɗan ne, amma yanzu ko ina sihiri. Wani naira 100 za a bashi sai ya kulla sihiri ya cutar da wani. Naira 100. Mace za ta yi sihiri domin ta cutar da kishiyarta, za ta yi sihiri domin ta raba tsakanin mijinta da iyayensa. Ya yawaita, ya zama ruwan dare. Ɗan siyasa ya yi sihiri don kada ɗan uwansa ya samu farin jini, ba abin da ake kenan ba. Yau wani ɗan siyasa in ba mai imani ba, idan yana son wani mukami, maimakon ya ce a karanta min Qur'ani, a yi min addu'a, ya yi sadaka, inda alheri Allah ya bani, idan ba alheri kada Allah ya bani, a'a zai ce a yi min wani abu kada wannan ya wuce gaba. Kana zaune, bokayen su ne suke zuwa suke wa mutane magana. Yanzu haka aka zama, wallahi su suke zuwa ce zan yi ma abu kaza, idan muka yi abu kaza ɗinan shikenan magana ya ƙare, magana ta ƙare. Wallahi su suke zuwa. Ma aktharaha, ba imani, ba ruwansa da maslaha amma balle ko maslaha khassa, abin da ya shafi al'umma ne su dai ba ruwansu abin ya lalace, abin da ya shafi ɗaiɗaiku ne su lalace, ba ruwansu da ci gaba. Duk wani wanda yake yin sihiri ba shi da niyya na ciyar da ƙasa ko kuma al'umma ko yara ko ma menene gaba. Ku duba irin sihirce-sihirce da ake. In gaskiya ne wani yake ban labari, irin lokacin da za a yi gyaran ko wata hanya ce ko wata hanyar kasuwa, wato irin binne-binne da aka ciro su, abin mamaki, cikin tulu, cikin tukane, layu kala-kala. Wani ma yana zaune a shagonsa bai san me yake binne a kusa da shagonsa ba.
ba kasuwanci, ya zo ya karye amma makocinsa yana kasuwanci. Shi wannan sihiri yadda ake yinsa kuma idan aka yi shi, shedanun ne za a ba su assignment, za su zo su jeru a gaban shagonka ne, kai baka ganin su, makota ba sa ganin su, ba wanda yake ganin su. Idan mutane masu siyan kayayyaki suka zo sai su ga wannan shagon a kulle ne ko kuma ba shago a wajen, amma makotanka suna ganin shagon da kaya. Amma duk wani mai wucewa bako sai ya ga shagon nan ba kaya. Wannan shine aikin da suke yi. Wannan sihiri na ɓata kasuwanci kenan, na ɓata kasuwanci. To maganinsa shine falaki da nasi. Ka duba yadda ake sihiri ta ko'ina. Yau marasa lafiya suna zuwa wurin masu ruƙuya neman magani, cikin 10 8 duk na sihiri ne. 8 duk na sihiri, sihirin haukatarwa, sihirin hana haihuwa, sihirin hana ci gaban ƙasa gaba. Ku duba yanzu yadda Najeriya nan take. Za a ga shugaba ya hau da kyakkyawan niyya don abubuwa su samu ci gaba, amma ya ƙi ci ya ƙi tira. Me ya kawo haka? Wallahi sihiri aka yi, mu mun san haka ne. Wayanda suka sani sun tabbatar sihiri ake. Ba yadda za a yi mutanen banza su kyale ka. Ka duba nan garin lokacin da aka ce za a yi flyover nan, sihiri aka yi. Ba musulmi ba suke ba mu labari, suka ce mu mun sani har baƙaƙen taure da shanu aka binne don kada wannan abin ya faru. Ba ci gaban ƙasa ba ne, ba ci gaban jiha ba ne, haka ake sihiri. Kuma ka duba kwanan nan irin abubuwa da aka yi. Yau ya kai wata guda amma abin ba zai amfani ba kuma insha Allah. Ai hukuma tana son ta maye da mutanen camp zuwa ƙauyukansu. Wasu ai sun koma ko ba su koma ba. An mayar da wasu baga, wasu wurare ana kan mayarwa, an naɗa kwamitoci. Wallahi wasu marasa kishi 'yan siyasa sihiri suke don kada mutanen camp ɗin nan su koma wurarensu. Amma sihirin kuma ta koma kansu ba ta yiwu ba. Saboda mu muna samun labari ta inda muke samu za ka yi mamaki. Wallahi cikin waɗanda aka sa su irin wannan aiki su suke zuwa suke samun suke malam ga abin da yake tafiya. Allah ne kuma ya sauwaƙa mana wannan hanya. Duk abin da za a yi sai an zo an faɗa mana. To mutanen da suke kam IDP mazauna ƙauyuka, iyayen wasu ne, 'ya'yan wasu ne, 'yan uwan wasu ne, 'yan kasuwa ne masu sana'a suna nomansu a ƙauye. Hukuma tana son ta mayar da su saboda iskanci da rashin hankali, kai saboda manufaka ta siyasa ka ce kada su koma a yi wani abu, mazauna ƙauyukan nan su zauna a nan don kada wani ya samu farin jini, ko kuma don idan siyasa ta zo ka samu hanya mafi sauƙi na mallakarsu. Wannan akwai imani ciki, wannan akwai hankali ciki, akwai basira. Irin abubuwan da ke gudana kenan. Ai Allah ya tausaya mana, wallahi abin da ake kenan. Jaɓa ɗarurruka ake samu ake magani da su. Duk sihirin da aka ce za a yi shi da jaɓa, to ma'anarsa duk wanda ake son a yi sihiri a kansa, ko garin da ake so a yi sihiri, garin ya zama da ɗoyi, mutane suna nisantar wannan abu. Amma kuma abin bai yi ba, domin akwai alamu da sihiri in ya tabbata ana ganewa, in bai tabbata ba ana ganewa. Akwai su a rubuce cikin littattafai. Wannan wani irin rashin kishi ne, rashin hankali da rashin basira. Saboda duniya mutum ya je ya yi sihiri don ya cutar da ɗan'uwansa, ya cutar da jiharsa, ya cutar da ƙasa, ya cutar da al'umma don amfanin kansa. Wannan ba kafirci ba ne? To su sani masu yin irin wannan sihiri, wallahi ko da suna salloli dubu a kullum ba ruwan Allah da sallarsu. Wallahi gwamma kun daina sallah. Kuma ku je ku yi ta yin sihirin. Wa in uttum udna, ku yi ta yi. Mazauna ƙauyuka sai sun koma ƙauyensu, insha Allah za su koma kuma su je su yi noman su bi iznillah. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Me tausayi ba zai wannan abun ba. Ka duba yadda mutane suke cikin wahala, ƴaƴansu suna bara, suna cikin matsala. Hukuma tana ƙoƙarin ta kyautata musu, a mayar da su inda suke. Amma kai da rashin imani, fitsara da rashin tunani da iskanci cikin addini za ka yi sihiri ko kuma ku yi sihiri. Wallahi kafa bil mauti wa'iza. Mutuwa kadai ta ishi mutum wa'azi. Inda a ce ba mutuwa, ai dukkanmu za mu koma 'yan daba kawai, saboda mutuwa ce akwai. To in ba mutuwa me amfanin kai ka zama mutumin kirki? Saboda ba aljanna kenan ai. To Allah ya kaddara akwai mutuwa dai in ta zo baka isa ka kwaci kanka ba. Akwai wanda ya isa ya guje ma mutuwa? Sai ka mutu. Mutuwa za ka mutu, kuma aikinka ne zai cece ka.
tun daga mutuwa za ka ga alamar result ɗinka. Ka je ka yi ta yin sihiri, ka yi duk abin da kake so, amma wa makaru wa makar Allah. Wallahi ‘yan uwa musulmi ku lazimci falaki da nasi, kada ku riki surorin nan wato ku yi musu rikon tsakai na kashi. Wallahi kullum ku karanta su, shi yasa duk bayan sallah ake karantawa. Ruwa kawai da za ka sha ɗinan ka tofa kafa ɗaya falaki nasi kawai ka sha, za ka ga abun mamaki. Wani bayahude ne profesa yake faɗin cewa musulmi suna da wata kalma da suke cewa bismillah, idan suka tofa ruwan nan ko akwai poison ruwan nan zai zama ba poison. Har ma yake cewa saboda rashin sanin sai yake irin wayannan mutanen akwai su a zamanin da amma babu su a yanzu. Shi bai san cewa ayace take amfani ba, imanin ma kuma yana amfani. Gwargwadon imanin ka gwargwadon Allah yadda zai ansa addu'arka. Saboda haka ƴan uwa musulmi mu riki Qur'ani, wallahi muna da babban makami. Duk abin da ya taso ka karanta Qur'ani, ka tofa, ka sha, ka yi isti'aza, za ka yi nasara insha Allah. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wayanda suke cikin birane mazauna ƙauyuka, Allah ya kawo mu lokacin da za su koma ƙauyukansu su je su yi noma, su yi sana'a, su samu kwanciyar hankali, 'ya'yansu su samu karatu. Hukuma da take ƙoƙarin mayar da mutane, Allah ya taimake su. Kwamitocin da gwamnati ta nada domin mayar da mutane ƙauyukansu, Allah ya taimake su, ya kare su da kariyarsa. Mu ma masu faɗa, Allah ya kare mu da kariyarsa. Idan muka zo cikawa, Allah ya sa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qumu ila salatikum.